Na gaji da wannan matsala da yake damuna. Kana ji ko? Dan haka ka tashi ka je ka kira mun dan uwanka. Ka je ka kira mun dan uwanka. Shegen yaro dan iska. A ce yaran nan ka duba cikin tsinan ne kaman tanduran da dan kutumar uba. Ai yau kutumar uban ku zanci. Wallahi yau kutumar uban ku zanci. Da haka bari ka kira mun ɗayan uban ku za ku ci. Ku talauta ni ba wannan mulkin bane ya talauta ni, wallahi ko ka talauta ni ƴan kutumar uba shi. Yauwa kun gama zuwa ko? Ku ne makasudin talaucewa na, ko ba haka bane? Yanzu abin da zai faru, kai zan tura ku kasuwa, kana ji ko? Zan tura ku kasuwa bara, saboda na talauce kuma duk ta sanadiyan ku ne, ko ba haka bane? Idan aka ga wannan cikin naka dole a tausaya ma, kai ma idan aka ga wannan cikin naka dole a tausaya ma. Dan haka za ku je bara. Wallahi duk wanda ya je aka bashi kuɗi ya ɓoye a cikin idan ba sai na mai dukan tsiya da wannan kulkin ba, Allah ya tsina. Shege da kanka kamar dandu kana kallo na, kana ji ko? Abin da zai faru, za ku je bara ku samo mun kuɗi ku kawo mun, ka gane yayi? Da haka rike wannan. Kai ma kuna ji ko? Idan kuka je kasuwa za ku ce wahidin sadaka iya ina dan malam a bani sadaka, kun gane ko? Ina ma magana zan tuma ma wannan shege dan kutumar uba dan buga ma dan gura uba, ka kalle nan da kyau. To dan haka ku abin nan. Baba ina kwanon ka? Shege dan iskan yaro, me zan yi da kwano kuma? Me zan yi da kwano? Baba kana al'adar kai ma idan aka ranja iya ba mu jaraka. La ha ilaha illallah. Yanzu dan kutumar ubanka ni ne mai katon kai.